sabuwar jaruman nan Maimuna Abubakar wadda aka fi sani da Momi Gombe ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wadda za a iya cewa ta higo harkar da ƙafar dama, domin kuwa duk da ba wani lokaci mai tsawo ta yi ba, kuma ga yadda masana'antar take ciki, sunanta a kullum sai ƙara ɗagawa yake yi, kuma da dukkan alamu nan gaba kaɗan za ta iya shiga sahun manyan jarumai. To a tattaunawarmu da majiyar jaridar Kannywood, jarumar ta bayyana tarihinta da kuma yadda ta shiga harkar fim, inda ta fara da cewa, "Ni sunana Maimuna Abubakar amma an fi sani na da Momi Gombe a cikin harkar fim. Ni 'yar asalin Fulanin Gombe ce, a can na yi makarantar firamare da sakandare, kuma rayuwata ma tun da na taso a can nake, daga baya ne na dawo Kano gidan wata 'yar uwata." Dangane da yadda ta shiga harkar fim kuwa cewa ta yi, "Ni dama tun ina ƙaramata ina da sha'awar harkar fim sosai, to da na dawo Kano ne na samu damar shiga harkar, duk da dai da farko 'yar uwar tawa ta nuna rashin amincewa, saboda ta ce harka ce ta marasa mutunci, amma dai daga baya ta amince, kuma dama na san Usman Ma'azu, domin hakan na same shi, kuma Usman Ma'azu ne ya yi min hanyar shiga fim." A ɓangare guda kuma dangane da tsawon lokacin da ta shafe zuwa yanzu kuwa, da kuma yawan fina-finan da ta yi, jarumar ta ce, "Ba zan wuce shekara 2 ba zuwa da rabi ba, kuma fina-finan da na yi za su kai 4 zuwa 5, kuma fim ɗin da na fara fitowa a matsayin jaruma shi ne Kishin Mata." To ku biyo mu domin ci gaba da tarihin jaruman masana'antar Kannywood da labaran abin da ya shafi masana'antar. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.